Kai. Alhamdulillah. Kau wanke doa Allah. Aje kai ka wanke. Kai kadang-kadang dia bola naga. No hala. Wanke na. Au no. Wanga da ka gani 300. Ni mun karamin gangan gashi nan wani au. Bani. Wannan kaji gardi ne ko ka tauna shi? Gaskiya. Kaji sweet ne. Ko ka zo ya shaya. Allah uwa ta hannun tare da ka gani akwai madogare kai. Da iya shi na. A wani mun. Wannan ga 70 yake wa. Na wancan karamin. Wani wangan ga. Wanga 100 da. Irin ai wanga kai kana tauna shi wallahi sai ka rasa inda hankalin kai ke ofisa. Wallahi dole ofisa. Ai shi wanga da ka gani. To in Allah ma abarka da sauke. Ai. Da bulo ba. Magana ban za ta huta wallahi. Rabano ne ansa. Rabano? Au. A'a ni kan san wani abu rabano ne.